Suna ta kungiyar ma na ga amarya tare da ango sun shiga su ta alfarma lallai har ma yau kai da ce Aisha ta hidimta ma ku yi zaman ku na sada amana da ku fita daga yan gulma Aisha sun ya ku yi nisa da mabiya ku su shafa Sakani da sani sabon ba a yau an yi auren gata na ango da amarya sun tafi sun nisa sun yorata fatan alkhairi muka yi wa gare ku zama ku ya inganta ku yi zama ku na so da amana juna kar ku yi wage ta kan mai waka yau da zo ku na ke bitin girma Aisha kuma ta zama tara kuma iya aishi kenan za ka yi koyon manzan Allah sai ka tuno da sunna da sunnan da yake maganar aure sunna ce mai girma Aisha shi ne zaman aure ba hakuri ba ya karko don a cikin sirri na zaman aure hakuri shi ne farko Aisha sai ta rage arba yau a yin haka zaki haitar ko in yayi fushi ke zaki mai rarrashi har sai ya sauko in yin su amarya ta kirki ma ta shiga rigar alfarma Bidiri aure daga can ya ce tashin kamshi share hawaye ki Aisha da arma a yau kun yi aure Aisha da arma a yau kun yi aure